Barkanku da tahowa cikin wannan bidiyo da za mu yi akan sayan data. Wannan data da kuke gani MTN ne suka ba wa users nasu valid users dama, wadda ba kowa suke ba amma za ka yi duba cikin ka gani kai ma sun iya baka. Za su iya baka daman ka sayi 7 gig a mazaunin naira 150, 1.5 gig 250 ko 6 gig 1k ko 30 gig 25. So kafin mu fara bidiyo ina roƙon ku da ku subscribe a wannan YouTube channel nawa. Bari mu je mu nuna muku yadda da farko za ka zo ka cikin dialer naka ka sa star 121 hash sai ka danna. A nan za su baka tsari za ku gani sai za ka zo za ka yi option daga option din nan za ka taɓa za ka danna number 4 tsarin smart data kenan. Abin da suke baka in ka ga wannan tsari in ka ga wannan smart data number 4 kenan ba shine sun baka dama ka je ka sayi datan ka, sai ka je ka sayi datan ka a sauki kuma yana aiki yadda kake tsammani. Bari mu je da gani kun ga suka ce akwai valid na 1 day, akwai na 7 day, akwai na 30 day. Bari in shiga muku na 1 day ku gani. Kun ga na 1 day suka ce gashi na 1 day akwai 1k for 4.5 gig, suka ce 1.5 for 7 gig akwai 20 to something day, wadda duk ya maka kaga dama za ka zo ka shiga number 2 ma shi ma haka za ka gani 1k ko 6 gig. Jiya ma wannan na saye shi tabbas yanzu haka ma ni da shi nake aiki kuma za ku ji daɗin sai na tabbatar muku. Da 700 gig 700 za su sayar maka 4 gig a matan 700. Shi wannan za ku ji daɗin sa na ga muku. Ga 30 gig ga 30 days mun shiga ƙarshen valid din 30 days suka ce za ka iya sayan da 2000 ka za su iya baka 10 gig 2500 za su iya baka 30 gig. Yanzu a nan sai wadda ya maka kun ga yadda abin yake. Yanzu duk wadda ka saya su idan kana da ka zo ka recharging din sim naka ka sa katin ka za ka yi sayan sa akan tsari mai kyau kuma za ka ji daɗin sa. Yanzu zan bar ku kowa ya je kokari duba in ka zama valid eligible so za ka mura daga wannan data. Na barku lafiya.